Ina masu son su yi commercial laundry bar soap ku matso wannan bidiyon naku ne ga dama ta samu. Yau na je na samo muku yanda za ku samu measurement ɗin da za ku haɗa ku fitar ku samu riba yanda za ku fitar da kuɗinku a yanda za ku yi sabulu. Wannan cup ɗin da kuke gani da shi aka yi measurement da shi ne ake fitar da 1 litre na ruwa, 1 litre dai da shi za ku yi amfani ku fitar da shi. Za ku iya samun shi a kasuwa ko kuma ku samu duk wani cup da aka ce shi ne 1 litre daidai sai ku yi amfani da shi. Sannan kuna buƙatar mai, wannan mai ne PKO da manja da aka yi bleach ɗinsa, to su ne aka haɗa su gabaki ɗaya ya tashi daidai 10 litres. So idan kuna son ku ga yanda za ku yi bleach ɗin manjanku, so ku biyo ni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, kuna tare da Farm in Creative. Wannan shi ne manjan da aka yi bleach, ga yanda ake bleach ɗin manja, kada ku bari ya ƙone ya zama fari kamar zai zama farin mai kenan, kuma kada ku bar jan ya kasance a tare, kamar dai yanda kuka gan shi a haka, haka ake son kalar shi ta tashi ya yi daidai, to shi ne zai ba ku yanda za ku buƙata in za ku haɗa sabulunku. Sannan kuna buƙatar PKO farin mai kenan ko kuma man dai girki dai da ake girki to in kuka samu, amma wannan da PKO aka yi. Wannan bidiyon na wata baiwar Allah ne da ta yi, kuma dan na ga mutane suna buƙatar su san yanda za su haɗa quantity mai yawa wanda za su yi na siyarwa don su samu riba su fitar da kuɗinsu. So bayan kun haɗa man ku ya tashi 10 litres gabaki ɗaya na PKO da manja da aka yi bleach, so sannan sai ku auna ruwa 6 litres na ruwa za ku auna, wanda da shi za ku haɗa soda ash ɗinku da caustic soda ɗinku, duk da shi za ku yi mixing. So idan kuka tashi bayan kun auna ruwanku kun samu 6 litres gabaki ɗaya, idan kuka ga dama za ku iya haɗa na caustic soda daban sai ku sa 3 litres, na soda ash shi ma ku sa 3 litres. Amma idan wannan dai da kuke gani ga shi an haɗa su gabaki ɗaya, so sannan sai ku zo ku saka caustic soda ɗinku 1530 grams a ciki, sai ku sa a cikin ruwa ɗin ku yi mixing ɗin shi. Bayan kun sa kun yi mixing ɗin shi, so yana da kyau ku haɗa caustic soda ɗinku da soda ash ku yi mixing saboda zafin caustic soda ya sa soda ash ɗinku ya narke kenan. Shi ma soda ash za ku saka 1530 grams sai ku yi mixing ɗinsu. Zafin caustic soda shi zai tashi soda ash ɗinku, so sai ku jujjuya shi, idan kuka juya shi sai ku aje shi for some times ya ɗan yi na wani ɗan lokaci hakan nan, saboda kumfar da ya tattaso ɗin nan da kuke gani don ya kwanta. So saboda wannan semi hot process za a yi, duk da mai ɗin ba shi da zafi sosai amma dai yana da ɗan ɗumi, amma shi caustic soda ɗin haɗin shi ya fi zafi, so shi ne za a bar shi haka, ba za a bar caustic soda ɗin ya huce ba. Sai ku zo ku zuba shi a kai, a kan mai ɗinku kenan, sai kuna juyawa ku yi ta mixing ɗinsu. So sai ku zo ku zuba shi a cikin haɗin man ku guda biyu ɗin nan na manja da aka yi bleach ɗin shi da PKO ɗinku, kuna zubawa kuna jujjuyawa. So a nan idan kuna da mixer za ku iya sa mixer ku yi mixing don ya ba ku sauƙi wurin haɗa shi. Idan kuma ba ku da mixer za ku iya amfani da hand mixer ku yi mixing ɗin shi, kuna zubawa a hankali kuna yin mixing ɗin shi. Kamar yadda kuke gani ga shi nan yana komawa brown colour saboda wannan manjan da aka saka aka yi. So wannan ba da brown colour ake so ba, za a sa colour a ciki, so shi ya sa ga wanda yake buƙatar ya zama brown colour zai iya bar shi ga wannan kalar nashi kawai natural colour nashi ba sai ya ƙara ba. Ga wanda kuma yake son ya saka colour mutum zai iya saka kalan duk da yake buƙata. So sai ku yi ta mixing ɗin shi
har ya samu ya haɗe jikin shi. Kamar yadda kuke gani gashi nan colour ɗin shi ya fita daidai yanzu kenan, ya zama daidai. So bayan kun gama mixing ɗin shi, so za ku samu 2 litres na ruwa again a wuri daban. In kuka tashi wanda za ku sa calcium ɗinku a ciki, za ku sa calcium 1.5 kg da ruwa 2 litres kenan za ku haɗa. So wannan ƙarin haɗin da za ku yi shi ne zai ƙara ba wa sabulun ku daman ya ƙara yin afki. Idan kuka tashi kun ga kenan kun haɗa da su soda ash ɗinku, shi ma filler ne, sannan builder ne a sabulun ku, shi ne zai sa ya ƙara yin ƙarfi ya yi nauyi. Sannan calcium ɗin nan ma da kuka ƙara kun ga ya zama filler kenan. So in kuka ƙara za ku ga cewa kun samu quantity mai yawa kenan a kai. So bayan kun haɗa kun yi mixing ɗin shi, sai ku zo ku zuba a kai ku ci gaba da yin mixing. Da fatan duk wani mai tambaya ya ajiye a comment section, wanda yake da wani observation a kai wanda ya ga ba daidai ba ne ba, shi ma zai iya mana gyara, domin nobody above mistake. Za mu karɓi gyara. So sai ku biyo mu. So bayan kun gama mixing sai ku zo ku zuba again ku ci gaba da mixing har ya haɗe jikin shi. Kar ku manta idan kuna da mixer zai fi muku easy ku saka mixer ɗinku ku yi mixing da shi, saboda ita ta ce ran da ta yi video ɗin babu, ran da ta yi aikin soap ɗin nata babu wuta, shi yasa ta yi using da hand mixer ta yi mixing, wanda shi ne ma ya ba ta ɗan ba ta samu ya yi mixing sosai ba, saboda kamar yadda kuke gani ya riga ya yi yawa da yawa sosai. To it's not easy a ce mutum ya zauna yana ta mixing ɗin shi haka. Amma in mutum ya ga zai iya yi kawai mutum ya yi a haka, to idan mixer zai sa sai ya yi ta mixing don ya yi mishi daidai yanda yake buƙata. So bayan nan sai ku zo ku sa, ga wanda suke son colour brown za su bar shi a haka a brown ɗin shi. Ga wanda suke son su saka wata kalan ya kore za su iya saka kalan da suke so. So kamar yadda kuke gani wannan an yi amfani da shi an saka kalan da zai zama ya zama yellow. Aka saka orange colour shi ne ya koma yellow a kai. So idan kuna son yellow ɗin so sai kuma za ku iya yin haka don ya ba ku yanda kuke buƙata. Amma wannan da aka ba da aikin sun buƙaci yellow suke so, shi ya sa aka saka yellow colour. Sannan sai ku zo ku zuba madarar turare a kai. Madarar turare ku samu standard madarar turare da za ku yi amfani da ita, wanda da an ji ƙanshin soap ɗinku an san shi ne mutum yanda zai ba duk wanda yake amfani da shi sha'awa ya ji yana son ya ƙara siya ya yi amfani da shi. Kuna zubawa kuna ƙara colour daidai ga yanda kuke buƙata. Kar ku manta hanyar yin sabulu hanya kala kala ce. Kowa da irin yanda yake yi. So ga hanya guda uku na kawo, wannan shi ne part 3 da na ɗora sabulu yanda ake yi, kowanne da nashi yanda ya bi kuma hanyar da ya yi nashi. So da fatan duk wanda ya ga wani abu da ba daidai ba zai iya tambaya a comment section. Idan na sani in sha Allahu zan ba shi amsa, in kuma ban sani ba zan ce ban sani ba. So bayan kun gama mixing ɗin shi sai ku ɗauko mold ɗinku ku sa a ciki ku zuba, yanda za ku bar shi zuwa 24 hours ya bushe kenan. Daga nan kuma sai ku yi cutting ɗin shi.
So a nan zan yi amfani da wannan damar in ba wa'inda suke online training haƙuri da wanda suke ta challenging ɗina don me nake ɓata musu kasuwa nake yi kuma bayan su suna yin online training. So ni ba na yi ne don in ɓata muku kasuwa ba, na yi shi a haka. Duk wanda yake ra'ayin ya karɓi kuɗi ya karɓi kuɗi. Ni dai na yi ra'ayin kawai in yi in ɗora hakan nan duk wanda yake buƙata shi ma ya gani ya koya kuma ya nuna wa wani domin ni ma da na koya ko fucikata ban bayar ba a haka na koye shi. So dan na koya a haka ba laifi ba ne ba. So in na ɓata muku rai ku yi haƙuri ba wai don in kashe muku kasuwa ne ba. Kasuwa ce aka ce kowa da rabon shi ko, so za ku ci rabon ku idan ya kama. So ku yi haƙuri ban ɓata muku taku kasuwar ba. So bayan gashi ya kai 24 hours kenan, ya riga ya bushe amma bai kai ga gama bushewa gabaki ɗaya ba. So za ku iya barin shi bayan kun cire shi a jikin mold, za ku iya barin shi ma at least ya ƙara kwana in kuna so. In kuma kun ga a lokacin za ku yanka su, za ku iya bari. So kamar yadda kuke gani saboda bai yi mixing yadda ya kamata ba, bai yi smooth yadda ya kamata ba ya yi. Amma dai idan kuka yi comparing da na commercial gashi sun tashi daidai iri ɗaya gaba ɗaya texture ɗinsu, colour ɗinsu komai ya tashi iri ɗaya. So bayan nan sai ku zo ku yi amfani da cutter ku yi cutting ɗin soap ɗinku daidai girman da kuke buƙata. Idan kuna da stamp a lokacin za ku yi amfani da stamp. Ya kamata ga duk wanda yake son ya yi commercial laundry bar soap tunda na siyarwa ne, mutum duk abin da ya kamata ya tanada ya yi tanajin shi kamar su stamp, su mold, su cutter ɗin soap cutter duk ku yi kamar yadda kuke gani gashi nan table cutter ne suke amfani da shi ake fitarwa. Za ku ga gashi ya ba da abin sha'awa. Ba wanda zai gani ya ce ma na gida ne, handmade ne wannan. Zai ɗauka cewa na kamfani ne ko. So ku yi ƙoƙari ku samu in dai da gaske sana'ar shi za ku yi, so ku yi ƙoƙari ku samu. Gashi nan suna teamwork ne. Cikin wannan gabaki ɗaya da aka yi quantity da aka yi amfani da shi an samu 200 gabaki ɗaya aka samu. An samu guda 200. So gashi kamar yadda kuke gani za a yi shaping ɗin shi a fitar. Idan kuna so kenan in kun ga ba ku son ku fitar da na gefen nan ma za ku iya just ɗin kun yayyanka shi za ku bar shi. Idan ma kun fitar da na gefe ɗin shi wanda kuka cire ɗin shi ma ba a banza zai tashi ba. Za ku iya ƙuƙƙulla shi shi ma ya zama garin sabulu. Kamar yadda kuke gani gashi gabaki ɗaya an gama cire shi. Ana packaging ɗin shi za a yi weaving a kai inda ake buƙata. So da fatan za ku riƙe wannan sana'a domin sana'a ce mai kyau kuma mai kawo kuɗi domin dole duk inda ake no matter how sai an yi amfani da sabulu. So idan mutum ya riƙe ya daure so in sha Allahu zai yi making wani abu a kai. Da fatan za ku bi gashi kun ga wannan commercial ɗin ne. Idan kuka yi comparing da wanda aka yi za ku ga bambancin su kawai stamp ne. Stamp ne bambanci kawai shi wannan da aka yi babu stamp amma wannan shi kuma da stamp a jiki. Idan da stamp shi kan shi me shi ba zai gane cewa ba na shi ba ne ba inda an sami irin stamp ɗin shi. So wannan kenan. Bayan kun gama sai ku yi packaging ɗin shi, ku yi weaving ɗin shi kamar yadda kuke gani. So mun gode da ba mu time ɗinku da kuka kalla sannan da comment da kuke yi. Duk na gode sosai Allah ya saka.